بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة المسلمية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranan Juma'a 8 a 7 ga watan 8 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsiri da muka saba na tsakanin magariba da isha'i, kuma yau ne muka dawo hutu da aka yi na sallah. Muna fata Allah shi taimake mu. Kuma a wannan safiya mun wayi gari da rasuwa na mahaifiyar abokinmu aminin mu injiniya Aliyu Kaduna. Muna fata Allah ya gafarta mata, Allah kuma ya sa ta huta. Wato rayuwa ba tabbas, duk halin da ka tsinci kanka ka yi ma Allah da gurgudun halin da kake ciki a wannan lokaci, don baka da tabbaci na sakan ɗaya da ke gabanka. Don haka gurgudun lafiyar da Allah ya baka, yi ma Allah ibada da gurgudun wannan lafiyar. Gurgudun lokaci da Allah ya baka, yi amfani da wannan lokacin. Gurgudun wadata da Allah ya baka, yi amfani da ita a wannan lokacin. Gurgudun ilimin da Allah ya baka, yi amfani da shi, domin a kowane lokaci za ka iya tafiya, domin rayuwar ɗungurun ba a hannunka take, ba tana hannun Allah. Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kada ka ce hidindimun duniya sun yi ma yawa, baka da lokacin halartar wa'azi. Kila abubuwan da kake so ka saita, baka da tabbacin saituwarsu. Rika halarta wa'azi kana gyara kurakuranka. Duk irin abun da ka riyo a zuciyarka ba dan adam da ya taba gama gurin shi. Idan lafiya ce baka da cikakken lafiya, wannan lafiyar da Allah ya baka, karkace sai ran da ka samu cikakken lafiya, sannan ka dauko lale daga farko, baka da tabbacin za ta samu ai. Tayyu hidindimun tahiya kake, amma kai lissafi lissafi ga sunan bila adadin wanda dan adam in ya fara kamfato lissafi baya iyaka. To amma ita kuma rayuwar taka tana da iyaka. Saboda haka rayuwa ba tabbas, yi amfani da gurgudun lokacin da Allah ya baka. Kar ya zama hidindimun duniya sun ba yawa dangane da daukar karatu nan ma. A jazancen zuwa wa'azi da ake zuwa yau da kullun, dama Lahadi Laraba, akwai daukar karatu da ya kamata kullun ka rika waye gari, kana karuwa da wani abu na ilimi wanda kai ma kana iya karar da wani daga cikin al'ummarka. To daidai lokaci da Allah ya baka, yi kokari ka amfani da wannan lokacin. To idan ba a manta ba, muna cikin tarihin suratu Yusuf. Ina Abdullah yaran nan dake hayaniya a ce musu su bari mana. Inna tarihin da muka kwana shine tarihin Yusuf, wato akan matsala da ya fuskanta shi ma zaman da yayi a gidan Aziz. To can matar Aziz ta yi taro, a bayanin da ta yi zalika sai ta ce liya alama, domin shi Yusuf ya sani duk tarihin, baya dai mutane sun sani. Lokacin da sarki ya ce ituni bihi ku zo man da shi, falan ma ja'ahu rasulu qadarji ila rabbika fas'alhu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahun inna rabbi bikaydihinna alim. Qala ma khatbukunna idra wattunna yusufa an nafsihi qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min su. Shine qala timra'atul azizi, nan mata aziz din ce tace al'ana to yanzu hasal haqu, gaskiya ta riga ta bayyana. Ana rawatuhu an nafsihi, ni na neme shi daga kanshi. Kenan ta fito ba munafurci, ta faɗi gaskiya abin da ya faru. Haka ake son mutumin kirki, in yayi kuskure yace to anan nayi kuskure. Domin koda a hukumance saukin da zaka samu ya sha bamban da wanda ya boye abin sai da aka shawuya aka gano. Tace wa innahu shi Yusuf lamina sadiqina, yana daga cikin masu gaskiya. Zalik sai ta ce wannan bayanin da yayi ya alama, dan shi Yusuf ya sani annini lam akhunhu bil ghaibi, ban haince shi lokacin da baya nan ba, sadda yana kurkuku. Wa anna allaha la yahdil kaidal kha'inin, nan fa yana kurkuku ne duk magana tace, domin Allah bai shiryar da kaidal kha'inin, makircin masu ha'inci.
sai ta ƙara bayani maganar tace tace wa ma ubarri'u nafsiya ni ban kubutar da kaina in nuna ni wai ban yi laifi ba domin innan nafsa lallai rayuwa la ammaratun bisu'i tana yawan umartan mutum da mugun aiki illa ma rahima rabbiya sai wanda ubangiji na yaji tausayin sa shine zuciyar za ta rinhe shi da mugun aiki sannan a kokarin sa yayi tunani yayi takawa ya zan bai aikata aikin ba inna rabbi ghafurur rahim tace lalle ubangiji na mai gafara ne mai jinkai wa qala al malik duni bihi atakhlisu li nafsi falamma kallamahu qala innaka al yawma ladaina makinun amin wa qala al malik sai sarki yace to ituni bihi ku zo man da yusuf kenan ya nuna maka yusuf din yana kurkuku ake wannan magana dan kada gobe ka fassara wa ma ubarri'u nafsi kace yusuf ne ya fadi magana sannan bainan ake magana ina fata an gane Yusuf baya nan ana tattaunawa ne lokacin da aka ce a zo da shi yace ba zai zo ba sai an ansa sharadin cewa za a kare masa mutuncin sa to shine anan ana tattaunawa ne ta bada shaida kafin Yusuf ya zo wa qala al maliku sai shi sarki yace to ituni bihi ku zo man da shi astakhlisu li nafsi in kebance ma kaina shi a kawo shi in aje ma kaina shi mutun na musamman ya zama duk sadda wata matsala ta taso in nemi ilimi a wurin sa ilimi shi ya gaji haka akwai waɗanda suna nan sai ta kuke malaman lafiya ne sannan a nemo su akwai wanda ilimin tattalin arziki suka sani akwai wasu waɗanda suna da ilimin muka na musamman sai matsalar ta taso kila tarihi ne sai aje a binciko su su za su bada tarihin to haka shi ma malamin addini duk harkokin rayuwarka kake gudanarwa ka san yanda kake kasuwancin ka taro ya koma kobo ka san yanda kake juya kobo ya koma sule ya ake sule ta koma naira amma kuma in ta yamuce a zamantakewa aurenka malami zaka je ka tambaya kace to kaza ne ya faru ya magana auren nan akwai shi koko wannan auren ya lalace kaga nan ba ilimin ka bane dole ka jira malamin nan yayi maka bayani shike da ilimi ko ka aikata wani abu kace to kaza da na aikata a addinance me yasa sakamako na kina malami yace azumi ne Allah yace ayi akan wannan ko kuma malami yace to duk wanda ya aikata wannan istighfari zai yi ba wata kafara da zai yi kaga anan fanni ne na ilimi dole sai an nemi mai abu to anan falamma kallamahu lokacin da yayi magana da shi qala sai shi aziz ya gaya wa yusuf innaka al-yawma ladaina lalle kai wurin mu yau makinun mai daraja ne aminun amintacce saboda haka kai mai kima ne a wurin mu to a matsayin shi na malami wanda ya bada fatawa ta addini sarki ya gamsu har ya ce ka zo kai na aje ka a matsayin mutun na musamman idan malamin yau ne miƙe kafa zai wurin ci ya samu saboda haka iyaka ya zaro cazbi kawai ya ce roƙon Allah zai ci gaba da yi masa sarki yace sabkoki ya kamata a yi maka saboda kana da makiya Yusuf ba wannan ya kalla ba qala ala ja'alni ala khaza'ini lardi inni hafizun alim wannan aya na nuna maka mutun yace wai shi zannawa zai yi da malanta zai ci alama ce ta lalace wai shi qala sai Yusuf yace to ije alni ala khaza'ini lardi abane minista na albarkatun kasa a bani aikin yi inni hafizun ni gwani ne na lissafi kuma zan rike amana ni aminun kuma amintacce ne sannan yace alimun kuma ina da ilimi kan abun don haka ni mai ilimin tattalin arziki ne a bani minista na albarkatun kasa kuma ni gwani ne wajen lissafi don haka na san yanda zan kare dukiyoyin al'umma da mutuncin su a bani aikin yi to anan kuma roƙon a baka abun yi nan kuma ba kaskanci bane idan ka san ya kamata ka yi aiki kaza to ka roƙi muƙami daidai ne ba laifi bane ta yi kana da ilimin wannan abun inda ka je kake rayuwa ba a san ma kana da wannan ilimin ba don haka an yadda kana iya yin bayani kan ilimin ka ai ma tambayoyi ka bada amsa ka ce to ni ina son a bani bangare kaza zan iya riƙewa na karanta kaza in kana da kwali ka nuna kuma kai bayani kan ƙwarewarka kan abun saboda tayi kana da ilimin a dauko wani jahilin abun ba a san kai kana da wannan ilimin ba wanda bai da ƙwarewa kan abun a bashi kuma kana kallo ana barna tunda ba kai aka ba muƙamin ba in kai magana sunanka mai hasada ina fata an gane to yaya
وكذلك مكنا ليوسف بالأرض يتبوأ منها حيث يشاء يصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. وكذلك كما يد كجي wannan tarihi makkanna li yusufa fil ardi haka muka bawa yusuf matsayi a bayan kasa yatabawwa'u minha haythu yasha yana safka duk inda yake so sai dai a ce minister yayi tafiya yau yana wuri kaza yau minister ya tafi yana kasa kaza ya je ya gana da ma'aikatan shi na wuri kaza saboda haka idan kaji ana cewa mutum an je yayi tafiya wuri kaza zai dawo lokaci kaza ya isa a san tafiyar shi ne kai in ka tafi ba musan ka tafi ba in ka dawo ba a san ka dawo ba amma duk sanda minister zai tafiya ko gwamna zai yi wata tafiya ko shugaban kasa zai tafiya tafiye ma ana da labarin ta haka dawo ma ana da labarin ta to shine nan aka ce Yusuf ya tabawwa'u minha haythu yasha'u yana fantamawa ya safka inda yake so ashe imani bai hana ka samu wani matsayi da zaka taimaki addini da wannan hanye na fata an gane dan haka mu'mine a daina kyaman matsayi matukar matsayin an ga cewa ba halaka ce zalla ciki ba cewa a ciki za a iya ba addini gudunmuwa wanda in kana gefe za kai magana goma ba a saurare ka ba amma in kana da wani matsayi magana ɗaya za kai za a saurare ta ina fata an gane nusibu bi rahmatina man nasha wa Allah ce muna samar da rahaman mu ga wanda muka so wala nudi'u ajral muhsinin ba mu tozal taladan masu kyautatawa dan haka anan yusuf mai kyautatawa ne in ka dauko tarihin rayuwar tun daga suratu yusuf har zuwa nan yace wala ajrul akhirati khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun wala ajrul akhirati ladal lahira khairun shine mafiyar khairi lil ladina amanu ga wadanda suka ji tsoron Allah suka yi imani wa kanu yattaquna suka kasance suna tsare dokoki wa za'a ikwatu yusuf fa dakhalu alayhi fa arafahum wa hum lahu munkirun to ana cikin haka tarihin nan kun san shi tun daga baya har zuwa yanzu yusuf bayan abun da ya faru tsakaninsa da ƴan uwansa nan kuma gashi yau Allah ya bashi matsayi shine minista dama abun da suke gudu kada Yusuf ya samu wani matsayi to ga kuma Yusuf yau ya samu matsayi waja'a ikhwatu Yusuf sai ga ƴan uwan Yusuf sun zo wurin shi fadakhalu alaihi sai suka shigo wurin shi suna shigowa fa arafahum sai shi ya gane su wahum lahu munkirun amma su ba su gane shi ba su ba su tsammanin shi abinda suka sani Yusuf wancan nasu sun jefa shirijiya dan haka abinda suka sani Yusuf ya mutu kuma duk wanda zai kuka har ya gama wanda zai nadama ko ya tunani su ma laihin da suka yi nadamar laihin har ta wuce tsawon shekaru saboda haka wannan abun ya koma tsohon tarihi ne dan haka ba su zaton shi to shi kuma tunda ya samu minista mutane ne ke zuwa daga kasashe daban-daban auna abinci sai ga ƴan uwan shi sun shigo ciki daya wanda ciki ma akwai wanda suke ciki daya kafin lokacin wanda suke ciki daya bai zo ba dai wanda suke mahaifi daya kuma ya tashi tare da su ko ba komi kauye suke zanne ba su canza ba yanzu in ka je kauyen ku duk wanda ka sani in ka dawo haka zaka tadda shi dama haka ka san shi to haka yake kai ko ka shigo gari har ka zama minista kaga akwai bambancin nisa duk wanda ya san yana da dangi kauye in ka je yadda ka taho ka baro su to in ka koma haka zaka je ka tadda su galibi daga cikin su ban ce ma duka ba to dan haka akwai abu biyu manya-manya wanda suka faru shi zai iya yin tsammanin su daya kenan dama ai bai da wata kissa ta labarin mutuwar su nabi kuma akwai rishin canzawa tun da kauye suke zanne to su kuma babban abun da zai hana su gane shi na farko shine rishin tsammanin sa ba sa tsammanin shi kwata-kwata ina fata an gane dan haka yanzu in kowa gidan alaramma ne ko daga nesa ka hangi mutun da fararen kaya kana iya cewa kila wancan alaramma ne dalili saboda kohon gidan shi ne amma idan wani wuri ne kila Enugu aka safke ka ba ka hangen wani ka ce kai tsammanin alaramma ne ga haka tsammanin abu yana sa a zace shi ina fata an gane to walamma dahadhum bi jihadihim ala tuni bi aqillakum min abikum ala tarawna an ya'u bil kayla wa ana khairul munzilin
walamma jahazahum bijahazihim, lokacin da ya shirya masu da shirin su, shine ya shirya masu kayan da suka zo auna. Kala sai ce ituni ku zo man bi akhillakum, da dan uwanku, min abikum, daga wurin babanku. Anan akwai mafhum. Mafhum yana nuna cewa dole sun yi labari da Yusuf, har sun ba Yusuf labarin cewa suna da wani dan uwa yana gida. Na fata an gane karatun. Anan ai shi bai su ba su gane shi ba. Suna mu'amala a matsayin basu san juna ba, domin da ya gane su ai su kuma ai ba su gane shi ba. Da haka ya aka ya san suna da wani dan uwa. Kenan labari suka yi, dole akwai fahimta cewa nan sun yi labari tsakanin su, yace daga ina kuke, kai aka sha labari, shi kuma ka rike bugun cikin su ne yake tunda ya gane su. Bugun ciki Yusuf yayi. Ina fata an gane. Ya ci gaba da bugun cikin, sun tattauna, sun yi labari sosai, har cikin labarin sun wada cewa ai muna da wani dan uwa. To wannan dan uwan kuma Yusuf dole ya bugun ciki tunda ya ga an taho ba da kanin shi ba. Kuma ba waya balle kace suna waya da can gida a lokacin. Dan haka kenan yana ma so ya ji shin dan uwan nan nashi yana nan raye ko ya rasu. Me ya faru, ya akai ba a zo da shi ba? Dan haka dole Yusuf ya bugu ciki ya ji labarin yadda kanin shi yake. To a cikin labarin ne suka ce mashi, ai ba mu kenan ba, muna da ma wani dan uwa sunan shi wani yana gida, shi bai samu zuwa ba. Shine sai ya ce, to lalle in za ku zo da shi, in za ku sake dawowa, ituni bi akhillakum min abikum, ku zo man da dan uwan nan naku daga wurin babanku, shine ku reki mahaihinku ya ba ku wannan dan uwa naku, ku zo tare da shi. Ta yace, ala tarauna, shin ba ku gani, anniya ufil kayla, ni mai cika awo ne, na cika maku awo, wa ana khairul munzilin, kuma ni ne fiyayyen masu bada masauki, yanzu irin masaukin da na mutunta ku, na kimanta ku, ya kamata kuma wannan abin da na gaya maku, ku zo man da dan uwanku. Ina fata an gane. Zaka iya daukar shi kamar girmamawa ne, mutum zai iya ce maka in ka tashi zowa, zo man da yaron ka babban, in ganshi, na dade ban ganshi ba, ina so in ganshi. To wannan nuna cewa ya damu da dan uwansu, kamar nuna kauna ne a wurin su. Ina fata an gane. To فإن لم تأتوني به فلا أكل لكم عندي ولا تقربون. To da ya kulle kullin sai ya ja shi dan ya tabbatar ya tsuke sosai, kasa dauki maganar nan wasa ce. Ina fata an gane. In ya bar kullin saka-saka, suna yi suje su mai da abun dariya. To sai ya kama maganar da ya din ya kulle ta tam dan ta zanna. Ya ce, to ku sani ba wasa ba ne, fa in lam tatuni bihi, in ba ku zo man da shi ba, wannan dan uwan naku, to fala kayla lakum indi, magana in mako awo bata taso ba, kuma din yankin nahiya wurin ba inda za a samu abinci sai wurin Yusuf. Yace, to zancen in kara auna maku tiya guda nan babu ita. Yace, kai ba wai awo ba, wala taqrabuni, kusa da ni, ka ce kun san ni, kan maku yadda ku kusanto ni sai kun zo da dan uwanku. To ai shi kanan shi ne fa, uwarsu ɗaya, uban su ɗaya, saboda haka yana so ya ga kanan shi ne. Aha. Alu sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun. To su kuma sun san masu tsohon laihi ne. Sun taba irin wannan lallamin, aka ba su da magana kenan, shine Yusuf din dake gaban su. Dan haka ya san samo an so da wurin baban su, yanzu ba karamin tashin hankali bane, shi yasa ya buga kusai ta zanna sosai. Dan ya san in aka sako sako tsohon zai ce ban san magana banza. Kalu sai suka ce, to sanurawidu anhu abahu, za mu neme shi a wurin mahaifin shi, shine za mu yi kokarin mahaifin ya ba mu shi, za mu neme shi a wurin baban shi. Wa inna lafa'ilun, mu masu aikata haka ne, saboda haka za mu yi bakin kokarin mu. Ta wa qala li fidyatihi ja'alu bi ba'dahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idhan qalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Ya fadi abubuwa daban-daban. Na farko ya ce, ku zo man da dan uwan kunnan ɗaya kenan. Sai ya ce, idan ba ku zo da shi ba, ba zan maku awo ba. Na uku ya ƙara cewa, idan har ba ku zo da shi ba, kusa da ni ma kan mutum ya zo. Sai ya ƙara wani abu na hudu. Wa qala li fitatihi, sai ya gaya ma yaran shi. Kenan duk abun da zai yi kenan, minista ne, yana da ma'aikatan shi suke mashi aiki. Ya ce, to yana da masaniya gidansu ba a cin haram.
in dai haramce ta shiga gidan ya san ta gama kewaye-kewaye ta fito ba ta ciwa. Sai ya ce to abinda za a yi shine ya gaya ma yaran shi ko dauki kudinsu da suka zo awon nan da su ko sa kudin cikin kayan su in suka je suka buda suka ga kudin nan to ba za su ma saki shawara su nemi abinci wani wuri ba sai sun dawo da kudin nan dole su ƙara zuwa nan. Ina fata an gane. Yace ij'alu bi ba'atahum ku sanya kayan su shine kudin su firi halihim cikin jikunnan su taiki kenan la'allahum ya'rifuna hadan in sun je su gane kudin su na ciki su gansu idan qalabu ila ahlihim la'allam yarji'un dan in sun koma wurin iyalan su su dawo yaya falamma radu ila abihim qalu ya bana munya min alkayl farsil ma'ana akhana naqtal wa inna lahu lahabizun falamma raja'u ila abihim lokacin da suka dawo wurin baban su qalu sai suka ce ya abana kahin su bude kaya ma sai labari yayi saboda sun hadu da mutumin kirki ya kyautata musu suka ce to amma baba muni aminna lkailu an hana mu awo don haka fa arsil ma'ana akhana kenan nan zaka kaddara in ba mu je da dan uwan mu ba to an hana mu yi awo shine muni aminna lkailu an hana mu awo matukar ba mu je da dan uwan mu ba don haka idan har ana bukatar mu sake zuwa awo fa arsil ma'ana akhana ka aika mu tare da dan uwan mu shine sharadin da wannan minista ya sa in muka je da shi na katal zamu yawo wa inna lahu lahafizun suka ce mu kuma masu tsare wannan yaron ne ko kaya tawaya kala ala halamankum alayhi illa kama amintukum ala akihi min qabl fallahu khairun hifza wa huwa arhamur rahimin kala sai dattir ya ce hal amanukum alayhi shin zan iya amince muku da shi kuwa ku fatuna yace illa kama amintukum ala akhihi min qabl sai dai irin amincewa da na taba yi madan uwan shi Yusuf kenan kuna so a maimaita irin naje kenan kuna so abinda ya faru da Yusuf ya ƙara faruwa kenan sai yace amma fallahu khairun hifza Allah shine fiyayyen mai kiyayewa wa huwa arhamur rahimin shine fiyayyen masu rahama walamma badahu madahum wajadu bida'atuhum ruddat ilayhim qalu ya abana ma nabghi hazihi bida'atuna ruddat ilayna wa namiru ahlana wa nahfazu akana wa nazdadu kayla ba'id zalika kaylun yasir to wannan kahin su buda ne kawai sai suka je buda kayayyaki walamma fatahu mata'ahum lokacin da suka buda kayan su wajadu sai suka samu bida'atuhum kudin su ruddat ilaihim an maido masu da kudin suna ganin kudin qalu sai suka ce ya abana ya baban mu ma nabigi ba ma yin zalunci ba ma zalunci nan gidan ba gidan zalunci bane ga kudi mun tadda to kaga dole su kaddara mantuwa ne me ya faru don haka wannan kudi dai sun san ba haƙƙin su bane don bai bude baki yace na yabe muku kudin ku nan ciki ba suna ganin kudin nan suka ce to mu ba mu zalunci hazihi bida'atuna ruddat ilaina wannan kudin mu ne aka maido mana dan haka muna son a ba mu dama ko wa namiru ahlana mu wa iyalan mu awo wa nahfazu akhana kuma mu tsare dan uwan mu ba shi kulawa kuma in muka tai tare da shi can akwai wani sharadi da ake yi a ka'ida awo ne ake na taimakon al'umma duk mutun daya in yaje to sai dai a loda mai kayan raƙumi daya baiwa mutum biyu a bashi raƙumi biyu baiwa mutum biyu ya kora raƙumi biyu ya je a loda mashi kayan raƙumi biyu baiwa mutum daya ya je sai ya taida raƙumi biyu kuma a loda mai kayan raƙumi biyu ko ya ko nawa zai bada abun sunan shi tallafi an rage kuɗi ana yi don taimako don haka idan ka je kayan raƙumi daya za a baka kamar yanzu misali a kawo buhun masara a ce to kan farashi yanzu yana wajen 15,000 a ce to yawa a ce to kan farashin shi buhun nan 10,000 amma ba wanda zai sai biyu in mutum biyu suka zo su sai biyu in uku suka zo su sai uku don haka sai suka ce to yanzu mu in muka tafi tare da wannan dan uwa namu ina fata an gane karatun wa nazdadu kayla ba'ir zamu ƙara kayan raƙumi ɗaya kenan
mun samu damar in muka tahi da shi shi ma mun samu ƙarin kayan raƙumi ɗaya dalilin shi ma mutum ne ga raƙumin shi yace zalika suka ce zalika kailun yasir wannan awo ne mai sauki in dai ka je to za a baka kayan raƙumi guda ta la la nursilahu ma'akum hatta tuduni mawsiqan min Allah la tatunani bihi illa ayyuhada bikum falamma adahu mawsiqahum qala Allahu ala ma naqulu wakil la da tiji aka gama dabaru yace to yace lan ursilahu ma'akum ni ho bazan aika shi tare da ku ba shine ban ba ku damar tahiya da shi yace hatta tutuni mausiqan min Allah sai kun zo kun man alƙawari kun tabbatar mani koran tsecewa duk juyin juye hali sai kun dawo da shi illa ayyu hada bikum sai dai in an yi kuli kulin kubura hada ku tace ce shi kadai zai sa in ga ba wanda ya dawo to wannan na yadda amma ku dawo kuna bayani yace babu bayanin to su kuma sun san in ba aje ba ba awo in ba awo rayuwa ba ta yiwa to shine sai suka dauki wannan alƙawari suka ce sun tabbatar wannan abun sun dauka lalle sai sun dawo da shi in ka ga ba a dawo da shi ba suka ce sai dai in kulikulin kubran ne falamma atawhu mawsiqahum lokacin da suka bashi wannan alƙawarin nasu suka tabbatar mashi qala sai yace Allahu ala ma naqulu wakil Allah shine wakili dangane abinda muke fadi ku lura da wannan karatun kaka ce qala Allahu Allah ya ce ka dauka kamar irin su qala Allahu la tattakizu ko qala Allahu a nan qala daban Allahu daban qala sai ya ce shiwa yaqub sai ya ce Allahu ala ma naqulu wakil Allah shine wakili dangane da abinda muke fadi anan ta وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة تنتين وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت عليه فليتوكل المتوكلون وقال سيأتي يا بني أنا إنجي يعقوب تو ينزو أني الكوري يا يدا ya bada yayi shahada ce atai da shi yace to yace la tadkhulu min babi wahidin yace in kun tashi shiga garin nan kada ku shiga ta kofa daya wadkhulu min abwabin mutafarriqatin yace ku shiga ta kohohi daban-daban kenan in kuka zo garin kada duk ku shiga ta kofa daya ko kalkasu wani ya shigo ta nan wani ya shigo ta nan wani ya shigo ta can ku shigo daban-daban malaman littahi nan da suka zo sai suka ce wai suna tsoron mayu ne kambun baka ha sun manta tarihin abinda ake ciki kwata-kwata magana da ake ciki shi wa bai yadda Yusuf ya rasu ba saboda haka ya ce arabu ne koda wani zai karo ya ga Yusuf ko Allah zai ci da wani cikin rarrabuwar da aka yi wani yayi ido biyu da Yusuf domin ayoyin gaba nan za su nuna maka cewa shi bai taba yadda zancen Yusuf ya rasu nan ba saboda sun riga sun yi alkawari da Allah cewa ga matsayin da zai ba Yusuf bai ga an ba da matsayin ba a ce an mutu bai yadda ina fata an gane yace amma wa ma uguni ankum min Allah min shay mun na tabbatar wannan abun ba zai yi maku maganin komai ba to ina maganar da ka kawo ta dazu wannan ayat ta warware ma ita in ka ce wai dan kambun baka ne to sai ya ce to wa ma uguni ankum min Allah min shi tunda bai gaya masa dalilin da yace su rabu ba sai ya ce amma ku sani ho wannan abun bai maku maganin komi inil hukmu illa lillah hukunci ga Allah yake alaihi tawakkaltu gare shi na dogara wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun kuma masu dogaro ga Allah ya kamata ya dogara iya wannan aya ta isa ta gane maganar da kai kace tsoron mayu ne ƙarya kake dan ma kakkai wannan tunanin ya cike bayanin da wannan saboda aya san kila kana da gurbatattun kwalwa kana iya cewa to kaji ko shi ma yana tsoron kambun baka sai yace a wa ma uguni ankum min Allah min shay'in yace ya walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hadatan fi nafs
nafsi Yaqub qadaiha ya ce yaya wa innahu ladu ilmin lima allamna walakinna akasaran nasi la ya'lamu kuluran kara warware bayanin nan wadan kai tsamanin wani abu ne walamma dakhalu lokacin da suka shiga min haisu amarahum abuhum ta inda baban su ya umarce su ta ina ya umarce su hanyoyi daban-daban kuma wannan abun sai aka ƙara maimaita ma kana yuguni anhu minallahi min shay'in abune wanda bai masa maganin komi illa hajatan face wata bukata ce fi nafsi yaquba cikin zuciyar yaquba qabaha wanda ya biya wannan bukatai domin wa innahu lazu ilmin shi yana da wani ilimi lima allamnahu daggane da abinda muka sanar da shi na sirrin matsayin da Yusuf zai kai amma wannan abun walakin da aka sanar nasu lalabu ne yawanci mutane ba su san shi ba amma shi ya sani wai na mayu cikin magana wai zai aka ce tsoron mayu ne aya ji tana ta ƙara bayani ya ya walamma dakhalu ala yusuf ilayhi akhahu qala inni ana akuka fala tafta idh bima kanu ya'malun tarihin yusuf in ana yin shi sai ka ji kamar aitai ka atashi walamma dakhalu ala yusuf lokacin da suka shiga wurin yusuf kenan yanzu hadawa aka tai hada dan uwan nan nashi wanda suke ciki guda awa ilaihi akahu da aka je to sai ya kira wannan dan uwa nashi daga shi sai shi kaga dole zaka kaddaro ya tsara hikima da dabara yadda ba za su fahimta ba ya samu ya samu kebanta da shi to lokacin da ya kebance da shi kuwa sai ya fito mashi a mutum kala sai ya ce inni ana akhuka ni ne dan uwanka da kake jin labari ana cewa Yusuf Yusuf kaza ya ce to duk labarin da kaje an yi dangane da wannan kana da tarihin magana wani dan uwanka Yusuf kaga dole yace yana da labarin shi ya mutu an yi kaza an yi kaza domin tun lokacin abin da ya faru akwai dan uwan domin sun ce Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna tun lokacin an nuna cewa Yaqub ya nuna soyayya ga Yusuf da wannan dan uwan nashi to shi ma wannan abun dole ka san matsalar za ta shafe shi kon sai yace to inni ana akhuka yace ni ne dan uwan naka Yusuf da kake ji yace fala tafta isbi ma kanu ya amalun duk abinda suke aikata ka kai bakin ciki abinda duk suka taba yi maka yace kar ka samu damuwa mun warke gani nan ni ne nan duk jama'an nan karkashi na suke ni ne minista yace amma yi gum da bakin ka domin bayan ya mashi wannan bayanin ne yaje ya sake shirya masa kaya ga maganan nan gaba kenan dole cikin magana ya ce mai yi gum dole ga ayat da za ta gaya ma hakan falamma dhahabahum bi jahalihim ja'ala siqayat bi rahli akhihi summa azzana muwazzinu nayyatu haliru innakum nasariqun da kurimana falamma jahazahum bi jahazihim lokacin da ya shirya masu da shirin su irin dazu kenan can walamma nan falamma to ja'ala siqayat fi rahli akhihi haka ne sai ya sanya kofi in aka ce asiqaya kofi na shan ruwan sarki wasu suka ce a'a ma'auni ne domin an ce nafqidu suwa al-malik to anan asiqaya ita ma kuma tana magana shayarwa to ala ayi halin shi dai abun kofi ne kuma na sarki ne ina fata an gane sai aka sanya shi fi rahli akhihi cikin jikka taiki na dan uwan nan nashi to bayan nan summa azana muazzinun bayan sun juya sun tafi kenan sai mai kira yayi kira yace ayyatu haliru ya ku taron fatake innakum lasariquna lalle ku barayi ne anan kenan an yi hikima an sa cikin jikka dan uwan don mi don a dawo da su a rike wannan dan uwan ta yaya qalu wa qabalu alayhim madha tafqidun qalu sai suka yi magana anan suna tafiya sun kalli wurin da suke tafiya to wannan qalu din ana gaya maka ga wawul halinan sun fade ta ne wa aqbalu alaihim bayan suna cikin waiwayawa suka ce mi kuka rasa mi kuka rasa da za ku ce mu barayi ne wanda kudi suka gani suka maido
قالوا سيسكا چه قالوا نوقد سواء الملك جاچا ولمن جاء به حمل بعير وأنا به ضعيف قالوا سيسكا چه نفقد سواء الملك مرس سائن سركي سكا چه أما كساني ولمن جاء به حمل بعير duk wanda ya zo da wannan sa'in sarki shine kai sala aka gano barawon ya zama ta hanyar ka kamar yadda za a ga wani dan ta'adda a ce wanda ya gano shi za a bashi miliyan 5 bayan ka hade kai ma daga baya a kama ka ko kuma shi a sakai ya kashe ka ina fata an gane koda ya mutu wajen kwadai to anan shine sai ya ce to wali man jaa bihi duk wanda yazo da shi himlu ba'irin yana da kayan rakumi daya na ladar tsintuwa da za a bashi inde kai sala aka gano shi yace kuma wannan ladar tsintuwa wa ana bihi za'im ni ne lamuni ni zan ma tsaye in an soma wannan abin tsintuwar saboda yanzu za a iya fadin duk wanda yayi kaza zai ci kaza a kamfani amma kana iya kaga abun kamar da ana yin kwarba Coca-Cola sai a ce in ka balla cikin marhin ka daga wannan robai ta cikin marhi in kaga kaza to ka ci kaza a kamfani to kai kauye kana gindin ka danya ka balle lemu kaga wannan abun har ko in kaje kamfanin ma wa zaka tunkara turanci dai ake wurin gano kamfanin da haka kana iya ganin wannan abun so dubu kai baka san ma wanda zaka tunkara ba baka san ya za a bullo ma abun ba to da haka sai ya ce to wa ana bihi za'im ni ne lamuni ni zan tsaye in an so mai ladacin tuwar shi kenan nan yana nuna maka kayan rakumi a ka'ida mutum ɗaya ke sayin kayan rakumi to nan wani alfarma ne in ka zo da kayan tsintuwan nan to za a yi ma kayan rakumi ɗaya yaya qalu tallahi laqad alimtum ma bina linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin zuri'ar annabi kace yayi sata ai duk wancan zancen tsintuwa ko tuno shi basu kare yi ba a ce wai kayan tsintuwa za a yi kaza barawo dai kace mai barawo kaga dai can yayi attempt kashe wani amma ga yanan barawo da aka fadi hankalin shi ya tashi ee yace to qalu sai suka ce tallahi mun rantse da Allah dan haka tallahi in ta zo janibin mutum rantsuwa ce in ta zo janibin Allah kuma taukidi ne tabbatarwa ne kama in Allah ya ce tallahi laqad arsalna rusulan min qablika to tallahi taukidi ne dan Allah bai rantsuwa da Allah in ka ce Allah ya rantse da Allah kai Allah bi ina fata an gane kamar taukidi in yazo janibin mutum duk abun da yazo janibin mutum ba a kwatanta shi da janibin Allah da Allah in mutum yace sadda mutum ya fadi ina ji duk wanda kace kana ji an san da kun ne ka ji amma da Allah yace sami'un bakariyo wannan ina fata an gane idan Allah yace innahu huwa sami'ul basir al basiru Allah yana gani amma in mutum yace wallahi zai wuce nan na ganshi in mutum ya fadi wannan magana ka san da mine da ido ne kuma kana riyo irin idon ina fata an gane dan haka shi ma Allah in yace tallahi taukidi ne tabbatarwa ce so anan sai yace tallahi mun rantse da Allah laqad alimtum kun sani ku kanku da kuka zo kuna cewa wai an yi sata maji ina linufsida fil ardi ba mu zo dan mu banna a bayan kasa ba ku kun sani wa ma kunna sarikina mu ba barayi bane kamar kace kai da ganin mu yi kama da barayi qalu bama zaba'uhu in kuntum kadhibin qalu sai suka zo masa da hikima sai suka ce to fama jaza'uhu basu ce fama jaza'ukum ba basu ce me yasa kamakon ku dukan ba a'a sai suka ware mai laifin da ake nema qalu sai suka ce to yanzu ku da kuka ce ku ba barayi bane cikin ku ba barawo to fama jaza'uhu me yasa kamakon shi barawon in kuntum kadhibin in ƙarya kuke yi ana bincikawa sai aka gano barawo cikin ku me yasa kamakon shi yaya qalu jazaahu mawjud fi rahlihi fa huwa jazaahu kazalika najzi zalimin to shi kuma Yusuf yana da masaniya akan shari'ar garin mahaifin shi can shari'ar garin mahaifin shi in aka kama mutum ya maka sata to ana kamo barawon ne ya zama bawan wanda yayi masa sata ya tashi daga damar yanci in kai ma mutum sata
to za a kamo ka ka koma bawon wannan wanda kai masata ya san hukuncin garin su haka ne amma Yusuf ya san in hukuncin garin su za a yi nan inda yazo yanzu inda yake mulki ba haka bane to sai ya neme su su bada hukuncin da kansu dan ya san tarko ne zai samu damar ya rike kanin shi ya koma bawon shi shikenan ya dawo gida da wayo ina fata an gane kalu sai suka bada amsa da kansu saboda kai ya hade abun ya ce a su ce a yo ai ku hukuncin nan garin ai an ce ba haka nan ake ba mu hukuncin nan muke so sai ce a sai tambaye su su bada amsa su daure kansu da jijiyar jikin su kamar ka ce to yanzu in na caji aljihunka na ganiwa ka ce maranni to ban hido abun kuma ka ce ban marinka dan in ka ce to ai in ka marinka zalunci ce ta kai ka fadi ina fata an gane karatun kalu sai suka ce jazaohu sakamakon shi barawon in aka samu mawuji da firali duk wanda aka samu kayan nan cikin jikashi fa huwa to shi wannan mutumin jazaohu shine sakamakon shi shine wannan mutumin za a dauke shi a ba wanda aka yi masata yace mu can garin mu kazalika najiz zalimin haka muke sakan kawo azalimi barawo duk azalumai barayi haka muke masu can garin mu taya فبدا بأوعيتهم قبل وعاء يخيه ثم استخرجها من وعاء يخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم تملورا فبدا سيّ فارا بأوعيتهم دجكنا سسوة النمانيان kabla wi'ai akhihi kafin jikkar dan uwan shi dan ka a ce shiri ne dan daga zowa kawai sai aka ji aka nufi jikkar dan uwan nan kwara harko aka da za a ce kai kawai ku rena mun wayo fa bada dan haka duk abin da zaka rika sara kana riman bakin gatari kakkai baya ba zane saboda haka in ka ciza rika hurawa dan haka anan Yusuf ya tsaya yayi shiri ne dan wannan shirin Allah ke bashi umarnin shi shine fa bada sai ya fara bi auiyatihim da jikkunan su qabla ayakhihi kahin jikkar dan uwan shi sai da aka gama bincikewa kaman ma wannan ba amma da mu da shi ba wannan yaro ma me ya sani daga nan daga baya sun mastakharja sai aka fiddo wannan sa'in min wi ayakhihi daga jikkar dan uwan sa dan haka me hukunci dan uwan shi ya dawo wurin shi ai dan uwan kuma dama an kira shi gehe an mai bayanin komi an ce mashi duk abin da zai faru iyaka ka ido yi gum sai Allah ya ce kazalika kamar haka kidina muka shirye dubara li Yusuf ga Yusuf ba Yusuf ya tsaya ya tuno wannan abin yayi shi ba Allah ne ya rika shirya mashi yana cewa to yanzu ce masu kaza daga baya ya ce masu kaza yadda suka rena ma wayo rena masu rama ina fata an gane shine kazalika kidina li Yusuf sai Allah yake gaya maka shari'ar wancan garin yace ma kana li yakhudha akahu fi dinil maliki da shari'ar wannan garin da Yusuf yake Allah yace a ka'idar yadda abun yake ma kana li yakhudha akahu bai yuwa ya rike dan uwan nan nashi fi dinil maliki a cikin shari'ar wannan sarkin inda ita ce za a yi to a ka'idar shari'ar wannan sarkin su ba rike shi zai yi ba wani hukuncin ne daban to an bashi likin ne wannan shirin dan ya samu damar rike dan uwan shi shine Allah ce ma kana li yakuza akahu fi dinil maliki bai yiwa ya rike wannan dan uwan nasa a cikin addinin wannan sarkin illa an insha Allah face haka Allah ya so sai ya bashi dubara ya kama su da jijiyar jikin su narfa'u darajati man nasha Allah ce haka muke dauka darajar wanda muka so wa fawqa kulli zi ilmin alimun duk sanin masani Allah ce akwai na gaba da shi muna fata Allah shi taimake mu Allah kai mana afwa ya bai mana dukkanin kurakuran mu sa a daga firdausi da zama makoma a gurin mu wallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwar rahmanur rahim wallahu allazi la ilaha malikul quddus salamul mu'minul muhajir azizul jabbar